Assalamu alaikum. Wannan mahaifiyata ce, wa'incan ukun kuma ƙannena ne. Ga gidan yanda yake. Akan shigo da daddare a musu fyaɗe. Akwai maƙocinmu da ya shigo yana musu fyaɗe dukansu. An je kotu an yi shari'a, yanzu an sake shi. Bayan sun dawo maza ba su daina bibiyan su ba sabili da gidan ba ƙofa. Sai su razana su fita, za su je cikin makaranta su kwana. Wataran in ba su da abinci ma sukan tafi asibiti su je su zauna, irin waɗanda suke ci suke ragewa shi suke samun su ci. Babban damuwar mu ɗaya, ga wundunonin yanda yake, ɗakunonin su ba abin zama ba komai, a ƙasa suke rayuwansu suke kwanciya, ba su da komai sai abin da na yi musu. Ga gidan yanda yake, ga katangan ga ƙofa, ba abin da suke da shi, amma ba su da komai. Muna buƙatar gwamnati ta taimaka da masu hannu da shuni su taimaka musu don Allah. Maganan faɗin nan akan yawan yi musu, musamman yara ne ba su san komai ba, akan musu faɗe sosai. Maza sukan yawan shigowa cikin gidan. Don Allah muna bukata a taimake su, a taimaka musu, a taimaka. yan uwa ko ka je ka yi kuka ba mai kula ka sabili da sun gan su ba su da shi, amma a taimake mu. Muna roƙon alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.